PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe a tashar PSD Brother TV. Yesu tada. da Najeriya waka sana'a ta a duniya kuma ta yi mini komai a duniya sako na naji shi a nahiya zaton wakar za an ji ba sai gashi na ji na sodiya wani zaton wakar za an ji ba sai gashi na iske lauya wani zaton wakar za an ji ba da shakari har da Ethiopia da Allah sarki na daya kai na kasa aka ji na a duniya. Suna sitira ce wasu na faman zance garzali na miko na bugala suna ce. Suna sitira ce wasu na faman zance garzali na miko na bugala suna ce. Da farko zai sallama ga dukkan dangala ka kare shirin rayuwa ka kaucewa illa. Tana da sirrika wanda bai san da kan bashi yake kushe ta mala. Ni na gurbi zamar kauna. Ni ma na gurbi zamar kauna. Ni na gurbi zamar kauna. Kuma na lashe inda kin kula sashi na ni ma zan kula sashin ki. Ni na kurbi zamar kauna kuma na lashe inda ka kula sashi na ni ma zan kula sashin ka. Tunani na ɗaya ne kauna da na manta sai in tuna ba kamar kya sashi ta kalli irin kyan fuskar ki kana ki hada da ɗabi'ar ki. Assalamu alaikum so ne tsarabar da na alkinta ko kuma in ce na asaranta shigun ki dan PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.